Assalamu alaikum 'yan cikin gidan nan muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da lakani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi ne ke ta neman sirri na mallakar budurwa. To albishirinka ga sirrin mallakar budurwa. Ga lakani na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi ne yake so zai mallake budurwarsa, saboda wani saurayin za ka samu yana da budurwa, yana son wannan budurwar zai aure ta, amma kuma ita budurwar tasa sai ta riƙa nuna mar ba ta son sa, sai ta riƙa nuna masa ba ta damu da shi ba, sai ta riƙa jajja masa aji, sai ta riƙa jujjuya masa baya. Idan ya kira ta a waya ma sai ta ƙi daga kiransa, ko idan ya yi mata magana a WhatsApp ma sai ta ƙi kula shi, ko idan ya je ƙofar gidansu ya aika da zo sai ta ƙi ta fito. Shi kuma ya rasa yadda zai yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwar nan tasa ta yanda za ta riƙa son sa, ta yanda za ta riƙa ƙaunarsa, ta yanda hankalinta zai dawo kansa, ta yanda ra'ayinta zai dawo kansa, ta yanda zai mallake ta a matsayin matarsa ta aure. To kai amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake budurwarka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su masu amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31 insha Allah. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa kamar yadda muka shaida muku wannan sirri ne na mallakar budurwa. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar aurenta zai yi, amma kuma ita budurwar tasa tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba. In ya je gidansu ma ya aika ta zo sai ta ƙi ta zo, ko idan ya kira ta waya ma sai ta ƙi daga kiransa, ko idan ya yi mata magana ta WhatsApp ma sai da share shi. Shi kuma ya rasa yadda zai yi, yana ta so ya ga ya mallake budurwar nan tasa, saboda ta riƙa son sa, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To kai amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake budurwarka. Idan ma da budurwarka tana nuna ma ba ta son ka, to in dai ka yi amfani da wannan sirri to za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar budurwa ne mujarrabi mai ƙarfin gaske da izinin Allah. Sai dai in saurayi bai yi shi akan budurwarsa ba. Amma in dai kana so ka mallake budurwarka saboda ta so ka, to kai amfani da wannan sirrin za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Da shi wannan sirrin mallakar, idan namiji saurayi yana so zai amfani da wannan sirrin, to da farko namiji zai nemo farar takarda ne, zai nemo tawada, kuma sannan zai samo itace na lalle. Idan ka samo itacen lallen nan sai ka fige shi sai ya zama alƙalami. To kamar yadda ka ga an rubuta kai ma haka za ka rubuta, amma da itacen lalle ake rubuta. Za ka ga an buɗe abubuwa guda 6.
to za ka saka sunanka a sama sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. To za ka bari ne sai ƙarfe 12 dare yayi. Idan ƙarfe 12 daren nan yayi to sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwala sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta suratu Yasin. Raka'a ta biyu za ka karanta Fatiha sai ka karanta suratu Yasin. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. To sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi ya Rabbi Allah, zan yi wuridin maliki yawmiddin da niyyar Allah ka mallaka min budurwata wance. Allah ka sa na so ni, Allah ka juyo da hankalin ta kaina, Allah ka karkato da hankalin da kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni. Allah ka jefa sona da ƙaunar ta cikin zuciyar da, Allah ka lullube zuciyar da sona da ƙaunata. To kullum mutum zai wuridin maliki yawmiddin kullum 3,000 tsawon kwana 11. Kullum 3,000 tsawon kwana 11. A rana ta 12 za ka samu fararen kaji manya guda 4 sai ka zo sai ka yanka sai ka gasa sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar sai ka je kan jikin randa ta ƙasa sai ka tona rami sai ka binne ta. To wallahi wannan sirrin mallakar du namiji saurayi da yayi wannan sirrin akan budurwarsa za ka sha mamaki, za ka ga yadda budurwarka za ta riƙa son ka. In uwa Allah ya taimake mu, bisalam.